Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko dai sunana Alhaji Haruna Rabiu Babangida. Ni ne tsohon limamin Delta mai rasuwa kuma tsohon SA to tsohon gwamna Dr. Ifani Ato Okowa. Yanzu kuma ni ne General Chairman na Oko Commodity Market a Asaba Delta State. To tarihin wannan kasuwa dai kasuwa ne wanda ina gani a takaice bai fi shekaru 15 ba da aka kafa shi. Sanadiya wannan kasuwa gaba ɗayanmu muna cikin jihar Anambra ne. Muna cikin jihar Anambra tun wani lokaci da suka zo suka faɗan mana suka karkashe na kashewa, wasu suka gurgudu suka kwashe dukiyoyinmu, shine mutane suka dawo nan Asaba. Da suka dawo nan Asaba a lokacin mai girma gwamna Governor Onanefe Ibori shine gwamna. Aka zo aka yi zango a Abraka. Bayan an fara zama a Abraka wajen ba zai ɗauke mu ba. Wasu daga ciki kaman kasuwan awaki suka koma can mechanic village. Daga nan mai girma gwamna Ibori ya turo mataimakinsa Dr. Benjamin Elue ya zo ya nuna mana nan, ya ce mu zo nan mu zauna nan permanent site wanda za mu yi kasuwancinmu. Da kasuwan awaki da kasuwan shanu su suka fara shigowa nan. Sauran kasuwanni suna Abraka. Ana nan tafiya ɗan lokaci kaɗan 'yan albasa suka dawo nan. Bayan 'yan albasa sun dawo nan wajen sun haɗe da wayannan kasuwanni guda biyu, sauran kasuwannin kuma suna can Abraka suka ci gaba da kasuwancinsu can. Har ya kai ga lokacin da gwamnatin Delta, saboda abubuwa wanda yake faruwa can Abraka, ana kan hanya kuma aka zo aka zarge su da abubuwa da ana ɓoye barayi da mugun dai abubuwa, suka rusa kasuwan. Suka rusa suka ce ai ga inda aka bamu permanent site. Shine suka dawo nan gaba ɗaya muka zo muka tattaru ga baki ɗaya. Wannan kasuwa da kuke gani mai ɗimbin albarka, gwamnatin Delta ne suka bamu shi kyauta, babu ko sisi. Duk wani wanda yake da komai a nan wanda aka raba kyauta suka bamu shi. Kun ji? A kasuwa kawai suka bamu, filin kasuwa suka bamu, filin kasuwa suka bamu. Sai dai wayancan kuma da aka yi musu rusau, duk waɗanda suke da ainihin shaguna nasu to an yi compensated ɗinsu. To gaskiya wannan kasuwa namu akwai ci gaba daban-daban. Na farko dai babban ci gaba wanda muka samu na farko lokacin da muke Onitsha, gaskiya mutane sun bata, don saboda mutane rayuwarsu gaba daya sun shiga dandi, da kowa inda ya samu kuɗi a nan yake barnatarwa. Sanadiyan wannan abu da ya faru muka dawo nan, kowa ya shiga taitayinsa, don a lokacin wasu sun tafi arewa ma babu inda za su shiga saboda ba su yi tanadi ba. Amma yanzu tsakani da Allah, wanda bai da ko sisi, wasu suna da jari manya-manya, akwai waɗanda ma sun zama mahaukatan masu kuɗi bayan dawowan kasuwan nan. Akwai ci gaba sosai waɗanda 'yan uwa suka samu, 'yan arewanmu. Mu da kanmu wannan kasuwa na albasa wanda nake ciki lokacin da muke Onitsha, ina gani shago guda 11 ne. Amma yanzu wallahi waɗanda suke cikin kasuwan nan wasu yaran ma ba mu san su ba, saboda kasuwan ta bunƙasa. Kayan da ake kawowa ma kasuwan ya ƙara bunƙasa, don saboda daga da lokacin da ake Onitsha da yanzu ina gani ƙarin kayan da aka samu ya kai kashi 10. Kuka duba girman kasuwa ya kai kasuwa. Daga can farko akwai 'yan shanu, nan na biyu kuma akwai kasuwar awaki. Kasuwar awakin nan kuma ina gani kudu gaba daya babu kasuwa irinta. Kasuwan shanu tana da girma amma ba ita bace babba, don akwai manyan kasuwanni waɗanda
sun fi wannan kasuwa. Wannan kasuwan albasa ma ina gani a kudu gaba daya babu kamar irinta. Ina gani a Najeriya gaba daya wannan kasuwa namu daga Lagos sai Onitsha, don kirarinta ana ce Onitsha kanwan Lagos. In an kara gaba akwai kasuwan wake, in an kara gaba akwai kasuwar kifi wanda ita da kanta a East gaba daya babu kamanta. In an kara gaba akwai kasuwanni waɗanda ya tara 'yan komai da komai da 'yan provision da komai an tattara har zuwa ƙarshe. Eto a matsayina na shugaba, tun da ina gani ofis ban kai wata 6 ba da na yi resumin ɗin ofis, amma kafin in yi resumin ɗin ofis rashin jituwa da rashin kwanciyar hankali wanda ya kasance ana samu a cikin kasuwa. Amma tun da na karɓa wannan mulki, ci gaba na farko wanda aka samu shine zaman lafiya. Kowa hankalinsa ya shiga jikinsa, kowa ya yi haƙuri, an zauna lafiya, saboda da zaman lafiya ake samun duk wani abu wanda mutum ke buri. In ba zaman lafiya mutum bai isa bai samu wani abu wanda yake buri a rayuwa. To babban matsalar mu dai a wannan kasuwa shine matsaloli waɗanda dai ba za a rasa ba. Na farko akwai lokaci wanda ruwa, in aka samu flood na ruwa, guguwa, ina gani mun tashi so biyu, ina gani shine kawai matsalar mu. Amma in ban da haka ina gani ba mu da matsalan komai a kasuwan nan, don duk wani taimako wanda to ba mu da wani waje, amma duk lokacin da ya zo, saboda da zaran zai zo muna yin tanadi ne, muna zuwa mu nemi wani fili wanda za mu koma da dukiyoyinmu. Kwata-kwata flood din baya wuce kuma wata 1 ya janye, kuma ba ko da yaushe yake zuwa ba. Abu ne wanda ya zamanto kaman lokaci ne, ba ko da yaushe bane yake zuwa. Ina gani matsala dai na zahiri dai wanda muke da shi shine, kuma da zaran ya zo muna zuwa mu je mu nemi empty fili mu mayar da dukiyoyinmu, mu ci gaba da harkokin kasuwanmu can wajen. Da zaran zuwa wata 1 nan ya janye kuma sai mu dawo. Eto mu dai a matsayin mu na shugabanni na kasuwa, wannan kasuwa ba kasuwa bane na union, kasuwa ne na kowa da kowa. Duk lokacin da mutum yake bukata yana so zai shiga wannan kasuwa, ba mu da wani matsalan komai, don saboda kasuwa ne namu na 'yan arewa. Bayan kasuwa ne namu na 'yan arewa, su kansu kowace kabilu suna shigowa da dukiyoyinsu. In wanda ake kaiwa ne wajen dillalai, a kai wajen dillalai a bayar, a siyar musu, a cire ladan da za a cire a basu abinsu. Kasuwanmu ba kasuwa bane wanda za a ce mutum kafin ya shigo sai ya yi ko rajista ko wani abu. Kasuwanmu kasuwa ne na buɗe, kasuwa ne a buɗe. Eto wannan kasuwa ina gani daga nan 'yan ƙasa har zuwa arewa, wannan kasuwa na tallafa, saboda wannan kasuwa ita ce kasuwa wanda ɗan arewa zai shigo kai tsaye ya ga kansa kaman yana cikin Kano, saboda ko ina zai duba zai ga 'yan uwa. In ya zo da sana'a na hannu zai samu inda zai tsuguna, in bai zo da komai ba za a samu inda za a je a makala shi, ko da ko bai da jari. Yanzu kamar mu wannan kasuwanci da muke na albasa, duk 'yan uwanmu 'yan arewa da suke zuwa, mutum sai dai ya zo da kayansa kawai. Duk in dai ka zo da gaskiya, buhu ko nawa ne kake so, bashi ne za mu baka, ka je ka siyar
ka haɗo kuɗin ka kawo mana namu, duk ribanka ka ɗauka. Wanda ka ga mun ki to shi ya ki kansa, wanda bai da gaskiya mun gano bai da gaskiya shine za mu ki shi. Kuma haka kasuwan shanu da kasuwa ma na masu siyar da awaki, duk wanda ya zo daga arewa 'yan uwanmu muna ba su bashi. In dai mutum yana da gaskiya zai je ya siyar ya haɗo kuɗin ya kawo mana namu ya cire nashi. To akwai manadu wanda yake son mu'amala da ni, ina gani ta lamba na ko whatsapp, ina whatsapp kuma akwai lamba na. Kuma bayan haka a matsayina na ɗan siyasa ni ban da girman kai, saboda mu gidan talakawa muka fito, saboda gidanmu in ba ku manta ba na ce babana shine tsohon limamin wannan. Ni bayan SA yanzu nan wannan masallaci akwai, in kayi sallah da mu akwai shine babban limami, ni ma kuma ina ba da sallah juma'a a wajen. Saboda haka kun ga gaba daya bayanan mu gidanmu gida ne na almajirai. Duk ko inda aka samu almajiri za a gan shi da tawaru, mu ba mu da girman kai. Duk wanda mu yi ma Allah godiya, da talaka da kowa duk kowa ɗaya ne a wajenmu, don duk wanda ya zo da ma'amala ko da shawari da komai nagari za mu karba, saboda babu girman kai tare da mu. 08067169025 shi za a kira, kuma da shi nike whatsapp. Number 19 Nnebisi Road, Cable Point, Asaba, Delta State of Nigeria.